Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A yau, barka da zuwa wannan tasha tamu mai albarka mai suna Ɗan Imam TV. Idan wannan ne zuwanka na farko, muna roƙonka da ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar like, kana ka danna alamar notification domin sanar da kai da zaran mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode. A yau za mu nuna yanda ake ɗauko bidiyon da ya kasa ɗaukuwa daga TikTok. Hanyar da za ka bi wurin ɗauko bidiyon da bai da alamar download na TikTok. Hanyar da za ka bi ka ɗauko shi. Mu je mu gani. Farko ga TikTok ɗinmu nan, sai ka danna alamar TikTok ɗinka. Yauwa. Misali, yanzu ga wannan bidiyon. Yauwa, sai ka danna. Ga bidiyo ba shi da alamar TikTok, ba shi da alamar download. Ma'ana ɗan aron nan na ƙasa, a nan ƙasa za ka shi gaba ɗaya. Sai ka danna wannan copy link. Ka danna shi, yauwa, link copied. Sai ka yi me? Sai ka yi minimize. Kamar haka ko? Sai mu je ka zo wurin me? Vidmate. Sai ka taɓa. Sai ka jira shi ya buɗe. Za ka jira shi haka nan yana buɗewa, ga nan dai. Yauwa, sai ka jira shi ya buɗe. Za ka jira shi ya buɗe. Yauwa, nan yana buɗewa. Ga nan dai yana buɗewa. Yauwa, yanzun Vidmate ya buɗe. Yauwa, ka ga da kai ne zai nuna ma go to your copy URL. Sai ka danna go. Alamun me? Go. Ba letter ba, go. A nan W. Yauwa, sai ka jira. Ya riga ya kwafo ma, ka kwafo can. Za ka jira ne a ɗauko ma, nuna ma bidiyon da ka je wanda kaka son ka ɗauko kuma ya kasa ɗaukuwa. A nan sai ka jira shi. Haka nan za ka dai jira. Za ka jira shi. Da akwai ɗan issue na network wanda ba zai abun nan ba. In ka ga dama za ka iya join, za ka iya cewa not now. Yauwa, wanda daga nan za ka jira. Yauwa, ka ga direct ya je analyzing ku. Yauwa, sai ka jira. Direct. Yauwa. Ka ga sai ka zaɓi alamar me? Bidiyo. Tunda ba audio ɗin abun kaka son ka ji ba, bidiyo. Sai ka taɓa alamar download. Yauwa, sai ka jira. Ga nan, yauwa, yanzu bidiyon ka ya sauka. Wancan dai wanda ka kasa ɗauko ta TikTok. Yauwa, mun gode. In wannan ne zuwanka na farko, muna roƙon ka da ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar like, kana a danna alamar notification. Mun gode, sai wani karon.